Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wanda kuma shine shugaban ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma wato ECOWAS, ya ce ƙungiyar za ta ci gaba da janyo hankalin shugabannin mulkin sojin ƙasashen Nijar, Mali, Burkina Faso domin komawa cikinta. Shugaba Tinubu ya bayyana haka ne a lokacin da yake ganawa da manema labarai a Abuja, lokacin da manyan hafsoshin tsaro na ƙasashen yankin suka kai masa ziyara a fadarsa. Burin ƙungiyar ECOWAS shine tabbatar da tsaro da inganta zaɓaɓɓun gwamnatoci da kuma kare su domin ciyar da yankunan gaba, inji shugaba na ECOWAS. Shugaba Tinubu ya ce zamanin mulkinsa na jagorancin ƙungiyar ya gamu da gagarumin cikas, kasancewar mambobin ƙungiyar guda uku su ne suka ɗauki matakin ficewa daga ƙungiyar. Ambaliyar ruwa da aka samu sakamakon mamakon ruwan sama ya yanke babban titin Kano zuwa Maiduguri a daidai tsakanin ƙauyukan Malori da kuma Guskure a yankin ƙaramar hukumar Katagum da ke jihar Bauchi. Ambaliyar ruwan ta datse tare da raba titin da kuma haifar da ƙaton rami a tsakani, lamarin da ta tilastawa matafiya sauya hanya. Hotunan da aka yaɗa a shafukan sada zumunta sun nuna yadda ruwan ya mamaye kan titin, tare da kiran matafiya da su sauya hanya. A yayin da ya kai ziyara gurin da lamarin ya faru, gwamnan jihar Bauchi Sanata Bala Muhammad ya yi kira ga gwamnatin tarayya da ta kawo wa titin ɗauki. Gwamnatin tarayya ta Najeriya ta dakatar da shirinta na siyarwa da ma'aikatan gwamnatoci buhun shinkafa mai nauyin kilogiram 50 da ta sanar a baya akan farashi mai rahusa akan naira 40,000. Ma'aikatar ayyuka na musamman ce ta sanar da haka a wata takarda da ta fitar, dauke da sa hannun daraktan kula da harkokin jama'a Aderonke Janyesimi a kwanakin 2 ga watan Agustan shekarar 2024, kamar yadda jaridar Daily Trust ta ruwaito. Sai dai takardar ba ta yi bayani akan dalilin da ya sa aka dakatar da shirin ba, ko ma aka soke shi gaba ɗaya, ko kuma na ɗan wani zuwa lokaci ne. A Najeriya, wasu fitattun masu rajin kishin ƙasa daga sassa daban-daban, ƙarƙashin jagorancin tsohon babban sakataren ƙungiyar ƙasashen renon Ingila Commonwealth, Chief Emeka Onyenkun, sun shawarci shugaba Bola Ahmed Tinubu da ya ɗauki matakin samar da sabon kundin tsarin mulkin ƙasar. Tawagar mutanen da ta gabatar da buƙatar haka a lokacin da ta ziyarci shugaba Bola Ahmed Tinubu a Abuja, inda ta ba shi shawarwari da dama game da matsalolin da suka addabaibaye Najeriya. Daga cikin 'yan tawagar, Comrade Shehu Sani, tsohon sanatan Kudu ta Tsakiya, ya shaida wa manema labarai cewa sun baiwa shugaba Tinubu shawarwari ne musamman ma akan batutuwan kundin tsarin mulki, saboda suna ganin yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke haifarwa da ƙasar matsala maimakon magance ta. Kafar watsa labaran Koriya ta Arewa ta ce shugaban ƙasar Kim Jong-un ya kai ziyara ɗaya daga cikin yankunan da aka yi mummunan ambaliyar ruwa da mahaukaciyar guguwa. Rahotannin na cewa an ga yadda shugaban yake tsara yadda za a kwashe mutanen yankin da yawansu ya kai 15,000 zuwa babban birnin ƙasar, tare da sake gina sabbin gidaje a inda lamarin ya faru. Sai dai hukumomin ƙasar ta Koriya ta Arewa ba su bayar da rahotannin yawan mutanen da suka mutu ko suka jirkita ba, illa dai kawai kafar watsa labaran ƙasar ta bayyana lamarin a matsayin mummunan hari. Hassana Shehu Kagara sunana.